mun je Kaduna, akwai wata 'ya da na santa mutuniyar kirki ce, tana musabaka hatta haddace alkur'ani kuma mutadayyina da gaske. mun je mun gaisa da iyayenta, sai yarinya sai ta biyo mota take cewa dan Allah ka koma ka yan baba magana, wanda zai daura min aure da shi ba na san shi. wane ne? Tana faɗi da yake ina yawan zuwa unguwan na san shi. wani mara mutunci ne na ƙarshe, mutunci rashin mutunci ma yana kunyan shi in ya gan shi, saboda shi ya fa rashin mutunci. Me yasa uban yake son ya bashi aure? Saboda da uban da mahaifin yaron aminan juna ne, sannan mahaifin yaron yana da arziki irin na uban, da shi ba zai fitar da 'yar shi ta je gidan wani talakan talau a ji aure irin wannan ba. duk unguwan malaman unguwan suna zuwa suka fara magana sai ce bari kai fita, ta shiga fita. ta ce na ce wana fa yi magana, wana ma bai ji na kowa ba. za a ɗaura auren, kuma ɗaura aure bai wuce sati 3 ba. dan ya ban invitation, na san shi da sunan banza, ina duba sai na ga an faɗo wani suna. da ta biyo na ɗauka ma ta ƙara gaya min ko zan mata wa'azi ne lokacin biki. sun ce mi ara koma baya. sai na kuma ce a'a. ta ce me ta gaya maka? yana gani na a falo. me ta gaya maka? na ce ta ce ba ta son shi. ya ce kuma a musulunci haramun ne auren dole. ka ji tsoron Allah ya maka arziki da in siyo miji ake za ka iya sai mata. ya ce gaskiya ne. ta zo ta faɗi wanda take so. aka kira ta, wa kike so? ta ce headmaster islamiyya. ce kaji shegiya. wa headmaster su take so. na ce ba shegiya ba ce, mutuniyar arziki ce. yanzu idan aka bakka da ita yadda ka haife ta, za ka iya sawa ta haddace alkur'ani? ya ce a'a. ka zafa a'a. na lissafi awu da ce duk ba zai iya ba. ka jin daɗi yakka ne ke wannan abu? ya ce ta kara darajar gidan nan. ce ka ɗauke ta ka haɗa ta aure da wani lalatacce? ya ce kai malam gyara shi za ta yi. ni ce ka taɓa ganin mace ta gyara namiji tun da kake a duniya? mace ta gyara namiji? har abada wannan abun ba zai yiwu ba. inda mace za ta iya gyara namiji, da Allah ya bar matan musulmi su aure kafirai don su musuluntar da su. ba zai yiwu ba ne. namiji ko zai bi ki na lokacin da yake so ne kawai cimma wata manufan shi. manufan na tabbata ƙarya kike bi zaki. to malancin da kun ce sai an yi auren, ga ta nan ka wuce gaba a nemo shi yaron aji in yana son tance kawai lambar shi da ka ta karanto. aka kira bawan Allah yana islamiyya, yana ta kala da ba da ake zagin ba. wallahi malam ya shigo da ɗagakken wandon shi da komi shi, assalamu alaikum. ya ce wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh. na ce me alakanka da wannan? ya ce masha Allah. wallahi da haka ya fara ce masha Allah, duk abin da zai faɗi Allah yake kira. ya ce to wallahi malam, Allah maɗaukin sarki ya kaddari cewa wa bi ma'ana, ina son hikaito irin maganin wa bi ma'ana shine a tura a je a nemi izini na ai shi kanshi maganin yana tabbaka huruf, ma'ana akwai tadbiqi inda al-huruf. an turo mahaifin ya ce in dakata, shine saboda ihtiram na girmama shi al'amarin abu, shine sai na dakata. to amma an kawo mana katin aure cewa za ta yi aure, to masha Allah mun yadda da kaddara na Allah subhanahu wa ta'ala. na ce to wata kaddaran ta Allah ta canza. ya ce masha Allah masha Allah. me ya faru? baban ya baka auren kawai sai su jadan godiya. ka shirya ya auren sati 3, ya ce wallahi nan da shekara 3 ma ban shirya ba. ya ce bana zan gama jami'a, ina kaza aikin da nake yi ba zai iya ɗauka na, ni zan iya ciyar da ita amma ɗaukan ɗawainiyar aure ba zan iya ba.
mahaifin ya ce duk abin da za a yi maka ba wani abu, ka shirya aure? ya ce ya shirya. ya ce je kan shirya ka. bayan auren da sati 3 na kai ziyara makarantar islamiyyar, na hango wani mutum na ce na ɗauka ya zo wajen 'ya'yan shi ne ba. ina tambayin da Allah ina haida masa, aka ce ga ya can kawai yana haka ya kafa hula da wani gilashi, amma wandan nan yana na ɗage. ya zo ce masha Allah mu ga yasa ya ce kai malar rayuwa ta canza baki daya. ni ce na ma ji makharij din ma ya ce wallahi ya canza duka. ya ce azzawaju ni'ima wallahi innaha mutadayyina wa anna abuha karimun wa kaza wa kaza wa kaza. ya ce wallahi ya ban gida, ya bani mota, wajali gamsashe. sahibuddin wancan dan iskan da shi aka ba zai yi tirafi da wannan abin arzikin. da na biya gidan ya ce malam mutunci na ya kare a garin nan, ce duk unguwannin girmama na aka yi sakamakon abin da na yi wallahi. ya ce ba wani ana son a hana na auren nan naƙi, sakamakon ba bawan Allah nan aure da na yi kima na ƙaruwa ya yi daraja ta. ya ce wallahi bawan Allah nan kullum ya ce sai ya zo gidan nan. ya ce sauran surukai na kuwa a shekara 2-3 nake iya ganin su. ya ce duk irinsu na ba zan haɗu da mutum a hanya a titi, wallahi in yi ma mutunci ne man hon. ya ce amma kullum zai zo da shi muke magarba mai ishayi a nan a masallacin gidan nan yi mana nasiha yi mana wa'az. ce duk masu arzikin ne yanzu gaba ɗaya daɗin wa'azin shi ake ji. ya ce to karka sake rayuwar shi ta tagari. ya ce wa ya ce wallahi rayuwar shi ba ta gayyara ba. ya ce ‘ya'ya ne Allah maɗaukin sarki ya bani ‘yan mata guda 7 banda ɗa namiji. ya ce Allah ya azurta ni da shi yanzu. ya ce dukiya na lalacewa za ta yi, waɗannan ba za su iya kula da ita ba. kun sa abu mamaki na ce wallahi abin da kai mashi kai ta wasu da shi ba ɗa namiji ke son ka haifa ba, wallahi za ka haifa. daga lokacin da aka yi wannan zuwa yanzu 'ya'yan shi maza 8, matan shi 4, kowane ta haifi 2. Allah ke nan 'ya'yan shi maza 8. atharu sadaka ke. Allah ya taimake mu. Ke za ki iya? a da cewa ustaz rabani da ustazin nan haka ne ko ba haka bane? husnul khuluq ana duba ɗabi'a, mun gane. ka sa dukiyarka a ayyukan alkhairi. yanzu muna zuwa aka ce ga wani ya kawo alkur'ani a karanta, yana daga cikin abin da annabi ya faɗa a fili mutum zai gina ma kansa kiyamansa. annabi ya ce ka gadar da alkur'anai ana karantawa, ko waɗansu littattafai na addini ka saya ka bayar wa masu karantawa. mahaddata alkur'ani ne ka basu. masallatai ne da ake zama a karanta alkur'ani, wani ne da ka sani mulazimi ne na alkur'ani ka saya ka bashi. kana can a bayan mota ka fito daga Port Harcourt ko Lagos ka je Sari, yana karanta maka qur'ani ana tura maka account ɗinka. mu tashi da ayyukan alkhairi. yaushe za a ce kuma musulmi ahlus sunna wai ana rigima da shi akan zakka zai cire zakka? ai ka wuce maganar zakka kai. ka ba da zakkan kuma ka cire dukiyarka don ka gina gobenka. duk abin nan da muke faɗa, in mun yi aiki da shi da mu gani, in ba mu yi aiki da shi ba da mu gani. saboda haka mu tashi dukiya da hali ɗaya daga cikin manufar da ya sa ubangiji ya shar'anta waton zakka da taimakekeniya, waton don ya zama al'ummar musulmai tana da ƙarfi na tattalin arziki. wani a dukiyarsa shi kadai mutum 20 da su iya shiga ko 50, sannan kuma su ginu kuma su yi walwala.
can suratul hashir da Allah ya magana akan yadda za a yi fasalinta, ma afa Allahu ala rasulihi min ahlil qura falillahi walir rasuli walidil qurba wal yatama wal masakini, karshe sai Allah ya ce kai la yakuna dulatan bainal agniya minkum. Allah ce don kar kudi ya zama kawai a hannun mawadata yake yawo, talakawa su ma ai sharing da su. Haka ake yi. Ku dubi yadda sahabban annabi suka karbi muhajirun a Madina, yadda al'ansar suka karbi muhajirun, da yadda suka yi fasalin dukiyarsu. Mutum ne zai zo ya kasa shagonsa ya ba ma dan uwansa ya ce ka raba shago da ya bashi bai karya shi ba har ya mutu. Shagon ya raba biyu ya ce kai rike rabi in rike rabi, wallahi dukansu sai da waɗansu ma suka zo suka ci a karkashinsu, dan ya raba biyu ya ba ma dan uwansa da sunan imani, bai sa ya karye ba. Dama annabi ya ce bai karya mutum, bai karya mutum. Haka suka yi ta yi. To amma in uwanka kana da miliyoyi a jiwai kana bin su da 500. Mu yi ƙoƙari mu da kanmu da mu iya taimaka ma kanmu, mu zama rayayyu waɗanda suke da manufa a cikin al'umma. To waɗannan alƙawurra da yarjejeniya da Ubangiji ya riƙa da banu Isra'il, ayoyin da za mu karanta suna bayanin sun warware, kuma da mu ji abin da ya biyo bayan warware su. Wannan ya nuna mu ma idan mun warware, irin abin da ya biyo bayan nasu shi zai biyo bayan namu. Allah ya tabbatar da digadigan mu akan da'a. To sai Ubangiji ya ce fabima naqadhihim mithaqahum la'annahum wa ja'alna qulubahum qasiyah yuharrifuna al-kalima 'an mawadhi'ihi wa nasu hazzan mimma dhukiru bihi ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم فاعف عنهم واصفح إن الله يحب المحسنين. To Allah madaukakin sarki yace fabima naqadihim mithaqahum, Allah ce saboda warware alƙawurransu da suka yi, ba gashi a bayan